Nasiru daga ina? daga Rijana. To ka gaya min me ya kawo ka wannan guri haka? Me kuka aikata? Kidnapping muka yi. Nawa? Ni ban san sunan mutumin. Zan kai mana bayani dalla dalla ta ya aka kuka samu information ɗin inda yake har kuka je wurin sa. A wanda aka ce ma yana garin. Eh? Wanda aka ce ma yana garin. Yana garin. Shi ne ya gaya muku inda yake da inda za ku same shi? To yanzu gashi kun shiga hannu kuma ya zai kasance? To, wannan al'amari ne daga Allah. To bayan shi wannan mutumi akwai wasu kuma da kuka kidnapping haka a yankin area jihar Kano? Wallahi ban taba ba. Taɓa zuwa jihar Kano ba? Ban taba ma zuwa ba ne. To ya aka yi wannan karin kuka zo? Addara ta riga fata. To yanzu me za ka iya cewa gashi a halin da kuke ciki yanzu? Ai mana rungume a sassauta mana. Wane irin rangwame? Wanda Allah Ubangiji ya Yanzu a can Rijana inda kuka taho akwai wasu mutane da suke a hannun ku? A'a. Babu wasu mutane da suke a hannun Ko ku? guda ɗaya. To mutum nawa kuka kashe kafin ku aiwatar da wannan aiki? Ban taba ba. Wannan ne karo na farko. Nawa kuka nema? Nawa kuka nema? Miliyan 100. Ya kuke da ita in kun samu? To ai muna da yawa ofisa. Kaman kun kai nawa? Wallahi mun kai mutum 10. A ina kuke? A ina kuke? Yanzu? Ban san inda suke ba domin Allah. A cewa kai a ina kake da zama? Kai a ina kake da zama? A Rijana na ce ma. Rijana jihar Kaduna. To amma ta wasu hanyoyi ka biyo har ka zo nan? Mota na shigo. A wata tasha? Daga Rijana. Ka sauka a ina? Hannun ka kawo ni. Ina? Bangarin inda kuka kama. To bindigogin kuma ta yaya kuka taho da su? Wani ya kawo su a motan yi. Amma ya aka yi kuma kuka ɗauko shi wancan wanda kuke neman kuɗi a hannunsa. An gama na garin ya ke kiran mu. Shi ya sunan shi? Wanda yake kiran kun ya sunan shi? Gashi nan wani sunan banza na ji suna faɗi. An gaya mana mu ji. An gaya mana sunan banzar. Me sunan banzar? Wallahi na manta sunan banzan nan wancan da ya rike sunan. Amma an ce kusan ku huɗu ne, su ina sauran su? Suna cin gidajen. Sun gudu ko kuma an kama kutare? Wallahi ban sani ba. Kuna da damar yin haka kai yanzu? Kai da dama? Baka da dama ba? Na yi ladama ne da wannan harkar har abada. Me za ka gaya wa Allah? Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ni kuma Dan ina ne kai? Dan ina ne kai? Dan wannan siyasa ne. Eh? Dan siyasa ne. Siyasiya. To gaya mana ya aka kuka aiwatar da wannan shiri na Ya aka menene? Menene? ya aka kuka aiwatar da wannan shiri na kuma Gaskiya ne akwai wani abokin. akwai wani wa? Abokin ana ce masa Ganye. shi ya ba mu shawara ya ga abin da ya kamata a yi. Ina ya baku da mun shiga? Dan garin ne. Ya ce mana akwai wani mutum aka kama shi za a iya samu ya za a kama shi. Da muna ya za a samu wannan ɗinsa ya kuma wancan aka bayi bindiga ya ce akwai wanda zai iya bayi. Shi ne je karɓo aka je mu kai wannan aiki. Nawa kama shi? Nawa aka ci? Nawa aka ce za a ansa? Farko wancan mai yin magana da su ya yi magana da su ya ce miliyan 100 ya ce za a bada. Ya aka kuka kama shi dabarun da kuka kama shi? Gidansa muka je. Shi yana na Rijana shi yana nan. Ya aka suka haɗu? Ya aka kuka haɗu shi yana Rijana? Wanda ya sila ya ɗamu ai ya gudu shi. Okay. Shi dama ya san ku a Rijana kenan. A'a. Yeah. To. Mun shirya? Okay to Allah bai da farko zamu so gaya mana sunanka. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Sunana Hamza Musa Dirba. Hamza Musa Dirba. Me aikin ka sakataren karamar hukumar Kibiya yanzu. To yi mana bayani ta yaya aka yi wannan al'amari ya faru? Ni dai ranar Idi
na dawo daga idi, kun gaggaisa da mutane, na shiga gida na kwanta da misalin karfe 2 na dare, sai wasu, ba zan ce bayan Allah ba, domin ni a gurina ba su bane, suka je suka tahi yaro na, ya kai su waje na, ya buga mun ƙofa, suka ce ya ce ciwon ciki ne da mai kansa yaron, don in buɗe. Ina buɗewa kawai sai na gansu, sai suka ce ai gurina suka zo za su tafi da ni. Iyalina duka kowa hankalinsa ya tashi da sauransu, na bi su suka to har da ma yaron. Bayan mun zo wani guri suka ce yaron ya koma, ni kuma suka sako ni a babur, suka rufe min ido, wanda idon ma bai samu buɗewa ba sai yau. Tun yau kwana 5. In za su ba abinci sai dai in sa hannu su, ko ba na sallah sai dai in taimama in dumfafi inda na ga dama, tun da addinin ya ba da umarni ai haka. In baka samu damar sanin gabas ɗin ma ka yi haka. Haka ne sallar nan ta kwana 5. Saboda haka ina wani wuri a duƙe, ba in san hawa ban san sauka ba, ke ta cewa su daga Rijana ai suke. Akwai waɗanda suka kirawo su zo su ɗauko ni su kawo ni nan in ba su kuɗi, domin ni mai kuɗi ne, kuma ni ina tare da gwamnati, kuma ni na kusa da Abba ne. Ya san Abba? Na ce to, tun da siyasar mu ɗaya da shi ai ba zai a ce ban san shi ba. Muka dai ta yin waɗannan abubuwa, kwana da kwanaki na tura su gurin wannan yaron, yaro na kenan. Ya ce tunda ni a nan kuɗi na abin da ya rage aljihun dama 4,500 ne, suna karɓi. Na ce in ma ciniki za su yi, na ba su lambar yaro na su je su ci gaba da magana da shi. Sai ta exchanging kaza kaza, tun daga miliyan 300 suka dawo miliyan 20, sannan kuma suka koma a shekaran jiya miliyan 100. A yanzu nan ma kafin ku shigo, tunda shi wanda suke cinikin bai san na yi escape ba, a halin da ake ciki, a halin da ake ciki.